Na'am. Kana so na? Dama mafarki nake buga zuciya ta kiye soyaye mafaffaki abu sai ka ce fi maki. Ban gane kalmar ina son ki ba. Ban san wani irin hali zaka shiga ba. Ban san irin san da kake wa Jamila ba. Kila kalan irin san ne da ba za ka yin wata bayan ita ba. Amma idan da dama, kuma kana ganin za ka iya son wata bayan ita, ka amince min mu daidaita. Ta yaya za a yi yarda da wannan maganin da ke fitowa daga bakinki? Wallahi ka yarda da ni. Alamin ina son ka yarda da ni. Ba wai so na kike yi ba Maryam. Sallan tausayina ne nake gani a cikin idanunki. Kuma kin furta haka ne kawai saboda ki goge min raɗaɗin da Jamila ta cusa min a cikin zuciyarta. Ni ko ba na so mace ta so ni saboda haka. Ban so mace ta so ni saboda kara. Na fi so idan mace za ta so ni. Ta so ni soyayya na gaskiya. Soyayyen da yake fitowa daga cikin zuciyarta. Tabbas ina tausaya maka. A kowane irin lokaci ina jin tausayinka. Amma na taso ina mai mutukar ganin girmanka saboda kyawawan ɗabi'unka. Kafin in zo gare ka tabbas ina tausaya maka. Saukowa na daga mota ina tausaya maka. Amma zuwa na ji ina son ka. Ina son aure ka. Alamin. Maryam? Ka amince min tunda na sauke duka kunyata na tallata maka kaina. Maryam. Tabbas ta Maryam za ta mun haka ba. Ashe duk kasancewa na da wannan mutumin. Tana gefe tana min dariya? Wai, ai duk tiran da kuka haɗu da Alhaji Lawan, Maryam take kushe shi. Duk sanda muka haɗu, sai ta mun maganar shi a gabana, maganganu dai zaki ji su iri-iri, wallahi Maryam take min. Har ce min tayi ma tana tausayin Alamin saboda halin da kika sa shi a ciki. Wai Allah. Wai waye Alamin da za a bar wannan kayan alatun saboda wani Alamin? Kun san ko cokali ban kawo gidan nan ba? Allah dai saka mata lawan da alkai. Maryam kenan. Wai da so take na bar wannan jin dadin. Na je gidan kasa na zauna. Ai kuwa wata rana ai ambaliya ya gudu da keke har Alamin din ma. Kai. Safina ko? Allah ya baki da dama. Ke ce a tafe. Ya naga kamar kin yi kuka. Ko dai kina taya amarya kukan rabuwa ne, manyan kawaye za su rabu. Maryam, ban sa ki dawo yanzu ba. Da yake kika same shi me kika gaya masa? Ina son yin magana da ke. Daga ni sai ke. Magana kuma Maryam. Wani irin magana? Magana ce mai muhimmanci kuma ta shafe ni ne mu biyu kadai. Safina. Yasmin. Da Allah ku ba mu guri da Maryam zan yi magana. Kina ganin mu bar ku biyu ba matsala dan naga ta zo da wani yanayi ne. Hai Safina me haka? Maryam ce fa ba wani ba. Tashi mu je.
Na zo miki ne da wata babban magana Jamila. Kuma ina son dan Allah ki bani goyon bayan ki 100%. Goyon baya kuma? In dai akan magana aure ne, an riga an daura. Ko so ki na same shi na ce ya sake ni. Ba magana auren ki bane. Batun kuma aure? Allah ya baki zaman lafiya. Allah ya kawo zuriya ɗaya ba. Amin. Lazim da na je na samu Alamin. Na ji tausayinsa sosai. Duk ya biya fita daga hayyacinsa ya zuzuce. Tsayuwan da ya a wannan gurin ya zo ne ya tabbatar idan da gaske aurenki aka ɗaura ko kuma mafarki yake yi. Oh my God. Maryam, don girman Allah kake ƙarin magana wannan mutumin. Don Allah, please. Don wallahi ke ƙara min maganan nan, wallahi za mu iya rabuwa da ke har abada. Jamila tausayinsa nake yi. Tausayinsa mara misaltuwa ne yake damuna. Me yake so mai? So kike mu je mai babban kyauta ne ko kuma in sami mijina in ce masa kyauta ya tana cewa ina son sa yanzu? Ha! Babu abin da za ku yi masa da zai sayi yaransa. Amma ni cikin tausayinsa na yanke wani babban hukunci. Ina jin ki. Me kika yi? Na ce da shi zan aure shi. What? I did. Na ce da shi zan aure shi idan har yana so na. Bayan mun ɗauki dogon lokaci muna jan in ja da shi. Ya amince. Shi ne na zo ke in ji ko za ki amince. Idan kin yadda wallahi tallahi zan iya aurensa. Ko zai ɗan ta dama a cikin ransa. Dama ya shirya auren, Allah ne bai yi ba. Sai kin ga yadda ya rami. Duk ya biya jigata. Ni dai don Allah ki amince. Saboda idan har baki amince ba dole ne ni zan haƙura. Duk yadda nake son in faranta wa Alamin, na fi son in faranta miki a matsayinki ta babbar aminiyata. Idan na barki, za ki yi auren Alamin? Wallahi zan iya aurensa. Maryam, kina ganin ummarki za ta yadda? Kina ganin 'yan gidanku za su amince duk abin da ya kawo? Maryam, Alamin bai da komai. Kai ki ji a ranki kamar za ki iya. Daga baya kuma ki janye. Kin ga? Bakin ciki shi doubling kenan. Insha Allahu ba zan canza ra'ayina ba Jamila. Idan har ba za ki ji komai a ranki ba ni kawai ki bani ki samun ido. Maryam, ki natsu. Kai dai tausayin nasa ne sa kika yanke wannan hukuncin. Ki kane shi je can. Ya nemi daidai shi. Ga mata nan birjik a tashan su wanda idan ya ce yana son su da gudu za su yarda kuma duk abin da ya ba su karba cikin farin ciki. Maryam Alamin bai dace da irin mu ba. Jamila, shi ma Alamin ai ba sa'ar 'yar talla bane. Kafa ki manta yayi karatu. Ba jahili bane. Au. Haka ne fa. Sorry. Na tuna talauci na boye abubuwa da yawa. Maryam. Jamila. Wallahi bana kishin Alamin. Dan gaba ɗaya ya fita a raina. In ce ka zaki yi auren sa. Ga fili ga doki. Amma ki tunani. Wannan yana nufin kin amince kenan. Na yarda mana. Me zai hana ni amincewa? Allah ya ga haɗan da rabona. Ke kuma kila irin rabon naki kenan.